To sai mun da uwar gida. Uwar gida, me za a siyo ne tun da na ga yaran nan ba sa nan? Kafa za a auna mun kwano ɗaya ta isa. To shi kenan. Ka dawo lafiya mai gida. To Allah ya sa sai mun dawo. Kai ya kai tsanauta na ya kuwa ya tsanauta ka je gurin abk1 na kwanar dawaki ka je ka siyo min shinkafa kwano ɗaya gun abk1 fa saboda awunsa ya fi cika. Ni ba san ma me ake ba, kun yi shiru kaman ba shan wuya muke ba. Tsoron mutuwa ne, kasar mu kaman shara, kaman bolan karfe kullun sai dai mu ta kuka. Mu share a gefe babu wanda zai ce kala. Tsoron mutuwa ne, mun daɗe muna adashe, kullum mu ne a karshe. Najeriya miyar kuka, kasar wasu ne taushe ban mu iya complain ba. Tsoron mutuwa ne, to ku gane arzikin kasar mu ma, gwanda babu yau fa ba shiyar tone-tone ce yanzu tsoro babu da dadewa yan Najeriya mu a lahira muke. kai tsanauta zo mana. ba dubu ɗaya na gani a hannunka ba. Ita ce kawo ta nan, kawo mana. Wannan ba a yayinta, ungo wannan koma ba a yayinta. la ya ban masu yawa. Ya ka dawo? Wasu ne a can suka karɓi waccan suka ban wannan suka ce wacce an daina yayin ta. Lalle kai wannan baka da hankali ma wallahi. Oyo Allah kuɗi na.